SOT on the beat. So ne ya shiga raina lokaci guda babu shiri gashi na kasa na furta mai yadda zai ganewa. Wai dama haka soyayya take ne, in za ta zo mai sabatan aiki ne. Bari isan ta ina zan fara ne, babu zato lokaci ɗaya ta kama ni. Gashi ma wanda ta ban bai san da ina yi ba, Allah ya sa yadda nake ji shi ma ya ji yawa. Cikin raina sanda nake jinsa, na kan kokarin na mance fuskarsa, to amma na gasa ture sa. Gashi